fasaha. Ku ci gaba da kallon Sirrinsu Media domin samun ingantaccen labari. Ku kasance da Sirrinsu Media. Sirrinsu Media. Sirrinsu Media don samun ingantaccen labarai. Sirrinsu Media TV. Sirrinsu Media. Ku kasance tare da Sirrinsu Media. Sirrinsu Media. Thank you. Ku kasance da Sirrinsu Media. Sirrinsu Media domin samun daɗaɗɗen labarai. A ci gaba da kallon Sirrinsu Media. Su rika kallon wannan tasha ta Sirrinsu. Sirrinsu Media. Sirrinsu Media. Sirrinsu Media. Sirrinsu Media. Sirrinsu Media suna faɗakarwa da ilmantarwa. Sirrinsu Media. Ku kasance da Sirrinsu Media. In dai kana so ka ɓare wannan sirri ka fito da shi fili, to sai ka je YouTube channel ɗin cikin wayarka ka rubuta Sirrinsu Media. Domin kallon nishaɗi ido da ido. Sirrinsu Media. Sirrinsu Media ya zaga nahiya kuma zo ku ji labari zan mu bankado Sirrinsu Kallon mu barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan kafa taku ta Sirrinsu Media. Sirrinsu Media kafa ce da take kawo muku al'amuran da suke gudana a wannan birni namu na jihar Kano har ma duniya baki daya. A yau media taku ta zaga inda gwamnatin jihar Kano ta saka dokar ta hana fita har na tsawon kwana 7, inda a jiya dai Alhamis da misalin karfe 16 ga watan Afrilun 2020 wannan gwamnati ta Abdullahi Umar Ganduje ta ba da sanarwar cewar za a rufe dukkanin gidaje da kuma hana zirga-zirga a cikin birane da kuma manyan titunan jihar Kano. Sai dai a yau 17 ga watan Afrilu wannan media taku mai albarka Sirrinsu ta zaga cikin gari da kuma manyan tituna da kuma manyan kasuwannin jihar Kano, inda take gane yadda mutane suke bin wannan doka ko kuma akasin haka. A yanzu dai ga mu akan titin Zaria Road, babban titin Zaria Road wanda muke a flyover wanda ya hada garuruwa da dama, inda ɗaya ne daga cikin guri da za a iya cewa ana shigowa cikin wannan birni namu na Kano, inda muka zo muka tarar da titin gashi nan dai fetal, babu motoci da suke shigowa, illa ka iya cewa akwai tsirarin manyan motoci musamman duba da tankokin mai da kuma manyan motoci da suke kawo abinci ko kuma kayan sarrafawa, sai kuma 'yan tsirarin motoci da muka gani wanda suna wulgawa maybe ka iya cewa na jami'an tsaro da kuma sauran abubuwa, inda dai masu sauraro kun ga yadda titin yake babu kowa da yake wulgawa, jama'a ma kowa ya koma gida ya zauna domin cika wannan umarni na gwamnatin jihar Kano. Da fatan za ku biyo mu domin ganin irin mutanen da za mu interview da su akan za mu ji ra'ayoyin mutane don gami da wannan dokar da aka saka a ranar Alhamis kenan 16 ga watan Afrilun 2020, tare da ni Muhammad Lawal Rano. Sunana Adamu Usman. Daga ina kake? Daga Lagos. Bayan kuma an ce an rufe Lagos, ya aka ka fito daga cikin garin Lagos? Ana bari muna wucewa saboda a trailer muka fito, kananan motoci ne ba a basu suna higewa, amma manya normal ne ba a hana su wuce. Amma an ce ba manyan ba fasinja za a ɗebo ba, kaya za a ɗebo musamman na amfanin gida da kuma na sarrafawa. Shin kai zama kai a cikin kayan koko? Ba a cikin kaya na zanna ba, an ware mana wani guri ne namu daban na mutane wanda muka zanna bayan indomi yana gaba wanda aka ɗauko, sakamakon mu a Lagos an sa mana doka tsawon sati 2 ba mu da abincin da mu ci, ba mu da ruwan da za mu sha. An zo mun samu mun kai wannan lokacin da kyar, kuma an zo an kara mana wani sati 2 duka muna. Ya aka ka wannan bodojin Oyo kuma da sauran garuruwan da aka rufe su ma ya aka yi ka shige ta wannan? Ma'aikata suna yin baya da mu kuma suna daga baya suna tausaya mana yanayin halin da muka shiga, suna barin muna wucewa. Ba a yi muku wani test kafin ku tsallaka wata? Gaskiya ba wani test da suke mana mu. A Kano da kuka zo ya aka yi yaushe kuka isa Kano? Lokacin da muka zo Kano tun da daddare ne muka karaso cikin Kano, mun tsaya mun kwana a wani wurai ne, mun hau mashina har sau 2 zuwa ana sauke mu, sannan wani mai mota mun ƙara biyan sa kuɗi ya zo ya kawo mu da dainan an tsare mu, sannan kuma bai biya mu kuɗin mu wanda muka biya ba, ya tafi ya wuce. To ai baka gani dokar da aka sa a Kano sai da ta fara aiki jiya, ka san ita ma Kano an rufe ta ba shiga ba fita, baka gani ita ce take? Wallahi tallahi ba ni da labarin an rufe Kano, wallahi ko kaɗan ko sau. Wa'anda jami'an ne suka tsare? Jami'an da suka tsare mu 'yan sanda ne.
din yan sanda ne ko civil defense ne suka tsare ka su ne suka tsare ni suka ce min in dakata za a gwada ni idan na yi free ba abin da yake damuna bangaren coronavirus zan wuce in kuma ban yi free ba za su tafi da ni. To ka gani kenan duk domin a kare lafiyar ka ne da kuma lafiyar al'umma, ai hakan kana gani an takura maka? Gaskiya an takura min sakamakon yunwar da take damuna yau kwana na 2 ban ci komai ba kawai ruwa ne. Kuma kana dauke da wannan cuta kuma ka shiga cikin jama'a. A to gaskiya ni bana tunanin ma a raina ina dauke da wannan cutar. Wannan bincike ne zai gwada sai kai. Ya sunanka? Sunana Ahmad. Ahmad daga ina kake? Daga Lagos nake zani Gombe State. Ake Gombe State za ka? Baka san cewa an rufe Kano ba? Zahirin gaskiya ban san cewa an rufe Kano ba kuma ba ni da labari. Inda ina da labari ba zan taka doka ba. To kai ya aka ka fito daga garin da kake daga Lagos an ce kuka fito kuma Lagos din nan ita ma an sa doka wajen tsawon sati 2 kenan a kulle aka yi ka fito. To a gaskiya abun da yasa na fito ba ni kaɗai na fita ba. Saboda kara sati 2 da aka yi yana damin mu zahirin gaskiya don ni ina aiki a kamfani ne kuma kamfanin da nake aiki an kulle ta. So ba ni da abincin da zan ci kuɗin da yake hannuna na ce bari in lallaba in tafo gida da shi. So yayin tafowa kuma a zahirin gaskiya ba mu ji daɗin tafiya ba. To kai gashi ka ce daga Gombe kake, ya aka yi ka tsallako nan cikin garin Kano bayan kuma an kulle, ya aka yi kuka tsallako? Jami'an tsaro sun buɗa muku ne ko kun ba da wani? To bisa ga magana da ɗan uwana faɗa kamin ni na zo sun tausaya mana bisa ga yanayin da muke ciki ne. Ba a ba su wani abu? A gaskiya dai suna karban abu a hannunmu zahirin gaskiya. Idan direba sun ga direba bai ba su abu ba za su sa shi ya park. To da kuka zo nan wajen civil defense su waye suke karɓar wannan abin da a gaskiya lokacin da muka zo nan da an dakatar da mu mun tambaya cewa mene ya faru suka ce nufi na daga boda su waye suka baku kuka shigo wa'anda jami'an tsaron nan. To jami'an tsaro ya zo wadda ake sawa anya da dama akwai civil defense akwai police akwai wanda suka baku kuka shigo nan cikin Kano kafin ku ƙara so nan wa'anne ne daga ciki? Polisawa ne. Police ne? Suka baku kuka shigo? To nan kuma da kuka zo sai kuka tarar da su a gina? Civil defense. Su kuma suka ce muku me? Sun dakatar da mu. Akan akan cewa sai an mana gwaji kamin nan mu shiga. To kana gani idan ma ka shiga zaka iya fita kai da kake cewa kai ba dan garin Kano bane? To a gaskiya ko da ban iya fita ba ina ga shigan cikin gari zai zama mun da amfani. Kana da wani dan uwan ne da zai zama ma da amfani? Ina da dan uwa. Ina da kanne, ina da antina. To kai yanzu jira kake a zo a gwada? Yanzu ina jira ne a gwada ni a bar ni na wuce saboda in je in samu hutu don a gaskiya kwana na 2 kenan a anya kuma ba abin da na ci wallahi. Sanadin da na zo na har na zo na samu damuwa da dan da tsaron kasa civil defense wadda sakamakon ya kawo mana matsala tsakanina da shi amma yanzu dai mun sasanta tsakaninmu. Introduce yourself? Yeah. I by name Anthony Adam. What? Anthony Adam. Okay. How do you enter Kano City? Yeah, I live in Benue. And yesterday we are traveling to Kano. At Oweto in Benue there. They tell us nothing like coronavirus. At border here, they tell us nothing like coronavirus. And now our way coming, our vehicle now have a problem. So how do you across the Kano border? Yeah, after the testing, and then give us chance. Okay, so when you come to these checkpoints, so yeah. What did they tell you? Yeah, they told us that we should wait. And I told them that our vehicle have a problem. Since yesterday, as we are traveling, we never chop anything. So did you give our security some something for you to allow you to enter? Yeah, I give them. Who among these? Who are you going to give that? Who? Come again. So I mean, is it civil defense or? Yeah, it's a civil defense that block us here. I mean, who are you giving to that bribe for you to allow you? Sir, we didn't give any bribe. No, sir. We didn't give any bribe. So they just tell us, and they allow us to enter. And by then, before we come out from here, they told us, see,
around 10 o'clock by night, the border will be closed. So which time are you come to this? We arrived here yesterday, 8 p.m. Yeah. Don't you know the Kano is going to close at 10 o'clock? Yeah, they told us, saying at 10 o'clock they are going to close. Are you citizen of Kano? Yes. No, sir. You are not citizen. So why are you come to? So it's just for hustle now. For hustle? Yeah. You don't have any person here where you are? I have auntie here. So you have auntie? Yeah. So what about your city? My city in Where Benue. you live, Benue? There is no any company in my area. Even this Kano, everything was closed. Yeah, as we arrived here yesterday, I will begin to hear that story. Yeah. Thank you. A ci gaba da zagayen da wannan media ta kuma albarka ta sanin su take yi, inda muke zaga cikin birnin Kano da kuma gefenta don ganin cewa wannan doka ta shige da fice tana amfani a Kano. Mun zo babban titin Zaria Road nan daidai ofis ɗin Civil Defense da ke nan Kano, inda muka zo muka tarar da wasu jama'a wanda suka shigo cikin birnin Kano daga jihar Lagos da kuma jihar Bayelsa, wanda suka shigo ba tare da an tsayar da su ba tun daga kan iyaka sai da suka zo wannan boda ta za a iya cewa wannan checking point na Civil Defense, inda aka tsayar da su a iya cewa jama'a za su iya ganin su yadda suke zazzaune, inda ake jiran jami'an lafiya wasu NCDC su zo su auna su don tabbatarwa da cewa wayannan mutane ba su shigo da wannan cuta ba. A cikin wayannan wayanda suka zo daga Lagos an samu wasu mata wanda suke da zazzabi a jikinsu, inda suna can a kwance, duk da dai ba mu samu jin ta bakinsu ba, amma dai ana jiran NCDC su zo domin su auna su don tabbatar da cewa ba su shigo mana da wannan cuta cikin wannan birni namu mai albarka na Kano ba. Ku ci gaba da kallon Sirrin su Media domin ganin yadda za ta kasance a cikin wannan gari namu na Kano, inda za mu ci gaba da zagawa mu kawo muku abubuwan da suke faruwa, inda kuma a gefe guda za a iya cewa manyan motoci ne nan inda ake tantance su domin su ba da wata shaida ta shigowa cikin birnin Kano. Motocin dai sun hada da tanki da kuma kayan abinci. Sirrin su Media a koda yaushe tana nan domin faranta muku rai da kuma kawo muku halin da duniya take ciki da kuma jihar Kano a wannan lokacin da ake da buƙatar ganin cewa an haɗa kai don ganin an yaƙi wannan cuta ta sarƙewar numfashi ta coronavirus. Ku ci gaba da kallon mu. Matar da ba ta haihuwa. Sai maganin abin. Likitan ma'aurata ne. Daga birnin Faransa, la Corseller zai an gaza kwamsa sai fale berju per buwasibu sai sa. Sannu likita. Yawwa. Dama dai ina da matsala. Menene matsalar ki? Faɗe ni ta miki maganin ta yanzu. Likitan ma'aurata. Salamu alaikum. Baba. Salamu alaikum baba. Baba. To ko dai fita ta yi. Lafiya kike mun irin wannan kina fita mun kofa kamar wanda zaki koma daga ki sha nono. Jarababbiya kuma baba, na shigo gida ba kuwa, na yi magana ba amsa ba, shine na ce bari na gani ko lafiya. Lafiya kalau kaya nake canza. Amma kuma babu dan kina canza kaya sai ki garke ma kofa haka. Ba zan garke ma kofa ba, kuma yanzu da abu da na bar kofa ai tsara ba ki da ni ko. Bilani. Na? Ce yau akwai bikin yan nono kenan. Sosai ma kuwa. Allah. Bare da gaske ba dai nono bane, ka samu nono gidan shi ka zo. Ka shiru ka jama'a su ji. Kai Allah su da Allah. To dan gidan jar'iya. Ke me yana ki da wannan ajauna? Kai ne likitan ma'aurata? Ni ne. Ka san wani abu? Ni na fito dama a kyale ni da ki. Wata rana zan je in kai wa wani yayi shuka nan mu samu wannan rututu. Shuka ta fito rututu.
wallahi in kin isa shege ne kai da ku zai ana Allah hana nuna miki hankali mu shiga rashin hankali yana nuna miki mu shiga ciki wanda mu je ka auna ta kaga makoci na da yake yi wani ya yi noma ya fi lafce gidan ni fadin duya haka tanga ta sai na san ya hau haka ake rayuwa Allah ba dai ku kuwa bacci dan gidan kasa dole ni ko mun huta na wannan bai wallahi gajiya kira ina ne to isauri kenan irin ne yake san sharp ne me gida ya ga tsakar rana ka zaki ki fada wa daki dan kamar ba na jin daɗi ne kuma sai bacci ya dauke to kuma sai ki rufe daki gaba daya wannan keken nan nawa ne au na ma shiga zan kwanta sai na ji yaro yana sallama da na leko kuma sai na ga likitan ma'aurata sai ya ce wai a baka keken ya baka shi kyau wannan keken fa da kika san sabon marsi da haka keke san busha cikin nan ko mutum aka ban kyauta aka yi na inda ake sai da hiba hina sayar ba kasuwa ka kai shi ka siyar to me zan aka yi aure da mara kwamfu ya tafi da shi ciya ne kai ka kawo masa kyauta ka to haura katanga dire ta bayan gida bisa billahi almajiri gani biyar Allah a almajiri nake nema to dan munafika uban ne ka zo kake yi anan zaba ta sako baki Salima to ka canka kai ha ai na ji a jikina Allah tun da naji ido na dama yana rawa na san na faɗi sa'a ya kika ga zubina mara kunya mara imani mara tausayi bakin jahili ne mai budurwar zuciya rashin sani ya fi dare duhu hausawa suka ce ana sara ana duba bakin gatari a wani gari wata unguwa wani gagarumin kwarto ne me kwai na siyarwa ne wannan ba na siyarwa bane ba ni kazar ma nake so a siyar min akwai kazar kawai kake so kai baka san kasuwa ka je ka siya a kasuwa mana ke ce kazar ai ki biyo mu ki sha naira wallahi talahi ni na san duk wanda ya jingina da kai wallahi raba zai ai ko wannan kazar ta fi karfin ka ai mu abun mu naku ne shi yasa mai waka yake komai na mata ne zan baki amma walbani walbaka walhanani walkememe idan na baki su ni ma ina fatan zaki kyautata mu ko ba ka bane to ai ni ba ni da abin da zan baka ko kuke da abin da za ku yi mana kuwa hauka ke naira 2000 ne ga su zan baki su kin gan su na ni ma ki min abin da raina yake so aikin kurin ji tusa Allah ya dara ka dan kai san ka dan kai ladi maza ki bar nan wajen kafin baban ki zo ganki ba wannan lalataccen da kin san yin kuskure ganki sai ya kusan kashe wanda ya addabi mutanen garin daga kan kananan yara budurwa kai hatta matan aure bai kyale ba duka yana zuwa muku ne a cikin ƙayataccen shirin nan mai suna budurwar zuciya biyar Allah ai mu nan da kika gan mu bari in ga miki gaskiya ni nan da kika gani in dai in kyautata mace ne ni ba yau na fara wannan abin ba zan iya miki ko me kike so mutukar ni ma zaki kyautata min to zan duma ki da kuɗi sosai abin da kuke so kuɗi matan ligidi ce fa matan ligidi yana gida ne a'a baya nan to kya ce dai ina gaishe ƙarshen alewa ƙasa inda ya shiga tsaka mai wuya ko yaya suke karewa gashi nan yana zuwa muku a akwatin talabijin ɗinku ku kalla fim ne mai nishaɗantarwa ilmantarwa gami da faɗakarwa budurwar zuciya ya samu ƙwararrun jarumai kamar haka Alhassan Kanu, Aisha Ahmad Suleiman, Nafisa Salisu, Bangis Hotoro, Rashida Umar, Bello Walawai, Dan Usira, Maryam Ibrahim, Zahra Nura. Shirin kamfanin Sirrin su Media. Ku tuna da sunan fim ɗin Budurwar Zuciya, labari da tsarawa Maja El Hajij Hotoro, bayar da umarni Adam Mujahid, shiryawa Maja El Hajij Hotoro, tace hoto MI. Budurwar zuciya yana nan tafi.